harus menurut yang sih. Yang dihukum baik ada. Ayo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم. وجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة الله يقام يورانا اللهدي وتنجم على أولى نادى قوانا تقوس إجرانا النبي محمد صلى الله عليه وسلم nare shekara dubu da dari hudu da 43 ya dace da watan December na da kwana 12 shekara haifuwan annabi Isa alaihi salatu wassalam nare shekara 2021 jama'a muna tare da littafin Umdatul Ahkam wanda Ash-Shaykh Abdul Ghani Al-Maqdisi ya buga sannan kuma da sharhi na wannan littafi shine Taysirul Allam wanda Abdullah ibn Abdurrahman bin Salah Ali Bassam shima yayma wannan littafi sharhi muna cikin babun fi shay'in min makruhatis salat babi kenan da zai muna bayanin wa'ansu ababa da yake anki a cikin sallah wancan sati mun yi magana mun ka ce makruhatis salat abinda an kake a cikin sallah ba su ba ta sallah amma suna rage lada na sallah bai ba ta maka sallah ba amma ya rage maka lada na sallah yana cikin su susa susa a cikin sallah mutun na sai yana sallah yana susa jikin shi yana rage maka lada saboda baka samun khushu baka samun nasuwa a cikin sallah sannan kuma mutun na sallah ya daga idon sama yana duban sama ko yana duban Allah ne shima yana rage ladan sallah sannan idan mutun na sallah ya duba hannun dama ko ya duba hannun hagu shima yana rage ladan sallah kai mutum ma juya haka matukan ba ya juya da jikin shi duka bane sallan shi bata ba amma ya rage maka lada na sallah wayan ga sune ababan da malum ma ke bayanin shi cewa an ki a cikin sallah suna da yawa so shi shi ka sa hankali sannan wancan sati mun yi karatu hadisin Aisha kenan ko wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idan zaka yi sallah shi an ka kawo abinci to ka fara da abincin sannan kai sallah mun kai da mutane bayani da sabanin da malum ma sun kai kan wanga hadisi shine kana bukatan abincin kana jin yunwa shi ga sallah to ya kamata ka aje sallan shi ka ci abincin amma kada ya zama lokacin cin abincin ka shine kuma lokacin sallah wannan malum ma sun ce wannan haramu ne saboda baka san kuma girman Allah ba baka san kuma girman abin da kake yi ba yau inda zamu ta shine al hadisul hadi wal khamsun hadisi na 51 wal muslim عن عائشة رضي الله عنها قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا صلاة بهدرة الطعام ولا هو يدافئه الأخبسان وانقى حديثكما دقنا عائشة ماتن النبي محمد صلى الله عليه وسلم تاتي naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata bi hadrati ta'am ba a yin sallah idan an ka kawo abinci idan an ka kawo abinci abinci na gabanka kana kuma bukatan abincin to a fara da cin abincin saboda shi babu sallah lokacin da yake an ka kawo abinci wala huwa yudafiwul akhbasan
hakanan babu sallah idan kazanta guda biyu suna fama da kai. Kazanta guda biyu nan shine boli ko bangida. Idan boli ya mase ka, baka cewa za ka yi sallah sa'annan ka je ka yi fisari. Idan bangida na jinka, baka cewa za ka yi sallah ka kare sa'annan ka je ka yi bangida. Allahumma, sai dai in bolin ba ya mase ka bane, wannan wani abu daban ne. Amma har boli na jinka, kai da samun nasuwa a cikin sallah ya kare. Wannan shine abin da hadisin ya fadi muna. To kafin mu kawo namu ra'ayi, mu duba abin da malamma suka fari dangane ga hadisin da muka karanta wancan sati. Hadisi guda biyun duka na Aisha ne. Ita ta ce manzo Allah ya ce, idza uqimatus salat wa hadara al-asha fabda'u bil asha. Idan an ka tada sallah sai an ka kawo abincin barance, to ayi kokari a fara da abincin barance sa'annan ayi sallar isha. Yau kuma ta ce ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa babu sallah idan an ka kawo abinci, haka nan kuma babu sallah lokacin da kazanta guda biyu ke fama da mutum, kana fama da shi, shi ma yana fama da kai. To mu ji abin da malamma sun ka fadi saboda amana na karatu. Malam ya ce ikhtilaful ulama akhadha bi zahir al hadis az zahiriyya wa shaykhul islam ibn taymiyyah فلم يصحيح الصلاة مع وجود الطعام ولا مع مدافعة أحد الأخبثين وعد الصلاة باطلة. ما لن يجي ويمزا بن ظاهرية دا ما سوي أبن دمان زون الله يفدي ظاهرينشي با وان كرم مغانا چكي با وان انشاف وانا بو چكي با وان فهمت معلوم ما چكي تندي من زون الله حق يفدي حق سكي ايكي دشي. Sun kama wanga hadisi sun kace duk wanda yake an kawo abinci ko kuwa duk wanda yake yana jin boli ko yana jin bangida sai yayi sallah bai da sallah. Wanga ra'ayin wa kenan zahiriyya. Ibn Taymiyyah shima ra'ayin shi kenan, sai dai Allahumma Imam Ibn Taymiyyah yayi gyara. Wani gyara Imam Ibn Taymiyyah ya yi? Ya ce illa inna shaykh al-islam lam yusahiha ma'ala hajati ila ta'am. Ibn Taymiyyah ya ce idan an ka kawo abincin she kana jin yunwa, kana bala'in jin yunwa, kana bukatan abinci, to lokacin in kai sallah Allah bai karban sallah saboda ya kamata kai me ka ci abinci. Amma zahiriya sun ce manzon Allah ya ce in dai an ka kawo abinci to babu sallah. Akan haka su na su fahimta idan an ka kawo abinci ko mutum na jin boli ko mutum na jin bangida she ya bari ya je yayi sallah, to sallan shi Allah bai karba. To mu ji abin da jumhurin malamma sun ka ce. Wa dhahaba jumhurul ulama ila sihhati as-salat ma'a karahatiha ala hadhihi al-hal. Jumhurun malumma, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, Sulais bin Sa'd, Sufyan bin Uyayna da sauran malumma waɗanda yake su ne mafi yawancin malumma sun ce sallan ka yayi, amma an kika yi haka dan ne sallah yayi me yayi. Jama'a mu ringa fahimta akwai bambanci mutum na cikin sallah sai boli yayi me ya kama shi, da mutum yana wajen sallah boli ya kama shi annan yayi me ya shiga cikin sallah. Ana fahimta ko? In dai kana cikin sallah ne shi boli ya kama ka, to zaka yi kokari ka kama kanka har a kare sallah, sallan ka yayi kuma ba abin da yake ya rage a cikin ladan sallan ka. Amma in dai kafin ka fara sallah bolin na jinka, sai ka ce a bar ka yi samu sallan jama'a she bolin ya dame ka, to wannan malumma jumhur malumma sun ce me makruhi ne. Wa qalu mafi yawancin malumma sun ce inna nafiya salat fi hadha al hadith nafyu li kamaliha la li sihhatiha
da an ka ce babu sallah ga wanda yake an kawo abinci sa'annan ya bar abincin yayi sallah. Abinda ake nufi shine nafyu kamaliha, bai samun ladan sallah cikakka. Amma ba wai sallar ne bai inganta ba, amma ya samu lada ya cika shine ba zai samu ba. Kamar irin hadisan da ke cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, da yanku bai samun cikakken imani. Haka malum ba ke fasarawa, da yanku bai samun cikakken imani shi in ya soma dan uwan shi abin da yake so wa kanshi. Amma idan za mu doki zahirin hadisi, da yanku bai zama wa mu'mini har abada sai in ya soma dan uwan shi abin da yake so wa kanshi, lokacin an kore maka imani gaba da kenan. So shi yan zahiriya suna ga irin hadisin ga inda abin da baka son a yi maka shi kake yi wa dan uwanka, to wurin zahiriya kai ba mu'mini bane, sallanka bai saka aljanna. Amma wurin jumhurin malumma kai mu'mini ne amma imaninka bai cika ba. Jama'an nan kina fahimta ko? So shi wanga abin da yake karantar da mu kenan. Amfanin da muke samu cikin hadisi, karahatu salat inda huduri ta'am al-muhtaj ilayhi. Mala yace an ki ayi sallah lokacin da an ka kawo abinci ga wanda ke bukatan abinci. Wa fi hali mudafa'ati al-akhbasain, sa'annan kuma an ki sallah lokacin da mutum ke fama da kazanta guda biyu, shine boli da ban gida. Malam yadikal waqt, matakan lokaci bai yi kunci ba. Fatuqaddamu mutlaqan, inda lokaci ya yi kunci, bi mana a ce sauran 5 minutes a buga 6 masala, shi lokacin ka zo za ka yi sallar la'asar, shi boli na jinka, wannan babu laifi ka fara yin sallah. Saboda kafin ka yi boli ka kare har ka zo ka yi sallah, magriba kuma ya yi meye, ya shiga. Jama'a ana fahimta na? In dai lokaci ya yi kunci, to lokacin nan ana gabatar da sallah akan yin boli, ana gabatar da sallah akan cin abincin, ko da ana bukatar cin abincin, saboda kan lokaci ya yi meye ya fita. Abinda malumma ke nufi kenan. Sa'annan na biyu, anna hudur al-qalb wal khushu matluban fi salat, ana son zuciyanka yana tare da kai, sannan ana son ka samu nasuwa da kankantar da kai da tsoron Allah a cikin sallah. Idan zuciyanka ba shi nan tare da kai a cikin sallah, to lokacin sallan ka kana dai yi ne. Sa'annan kuma in baka samu nasuwa ba, sallan ka kana dai yi ne. Allah ya ce qad aflaha almu'minun, shi ce alladhina hum fi salatihim khashi'un, mu'mini sun samu rabo wa'anda yake suna samun nasuwa, sannan suna tsoron Allah, suna kankantar da kansu a cikin sallah. Idan mutum bai samun nasuwa a cikin sallah, to ba sallah kenan yake yi ba. Sannan na uku, yambagi lil musalli ibadu kulli ma yashghaluhu fi salatihi, yana kamata ga wanda zai yi sallah ya nisantar da dukkan abin da yake zai shagalatar da shi a cikin sallan shi. Duk abin da ka san ya iya ja hankalinka cikin sallah, kana nisantar da shi ne gabarinka. So shi idan za ka yi sallah, foninka na tare da kai, labudda an taj'alahu samitan, dole ka sa shi silent, samit, ya yi shiru, saboda kada wani call ya zo ya shagalatar da kai. Wani callin ka iya baka duba, wani callin kuma ka gane shi kuma ka ga kai wanga callin ga da ya kamata in fiki kuma ina cikin sallah. Yanzu kaga hankalinka yayi mai kenan, yayi rarrabo guda biyu, to ba a son irin wanga a cikin sallah bayin Allah. Sa'annan na uku ko na hudu, mala yace annal hajata ila ta'am aw ash-sharab aw at-tabawul aw at-tagawud kullu ulaika udhrun fi tarkil jumu'a wal jama'a. Malam ya ce bukatan abinci ko bukatan abin sha ko bukatan yin fisari ko bukatan kewayawa, wanga duka uzuri ne da zai bar mutum ya bar sallan juma'a
ko kuwa ya bar sallah a cikin jama'a in boli in ya mace ka dole ka rabu da jama'a ka je kai fisari jama'a ina jana fahimta ko malam yace bi shart amma da sharatin Allah yaj'al awqatis salat Allah yaj'al awqatis salat aw awqatis salawat mawa'id lima dhukira ma huwa fi maqduril insan minha amma da sharatin kada mutun ya sanya lokutan yin sallah shine lokutan cin abincin shi shine lokutan yin bolin shi shine lokutan kewayawan shi muna fahimta ko mala yace ma huwa fi maqduril insan minha abinda mutun na da iko akan shi so shi kafin lokacin sallah ya kai minti 15 kewaya je kai fisari ka samu nasuwa sannan kai alwala ka jira lokacin sallah dama ana son mutun ka jira lokacin sallah ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace in dai ka riga kai alwala har ka shigo masallaci kana jiran sallah ana zana maka ladan sallah mutukan baka fita cikin masallacin ba har a zo ayi sallah sannan banda wannan mala yace qala al-imamu sanani imam sanani shine wanda yake yayi sharhin subulus salam yace wa'lam ka sani mallan zai mana magana hankali watakila kana zamne ka ce ah ya mutun zai gabatar da haƙƙin kanshi bar haƙƙin Allah cin abinci haƙƙin ka ne samun lafiya ne sallah kuma haƙƙin wane ne haƙƙin Allah ne kada ka zo kai irin wannan tunani she yace wa'lam ka sani anna hadha laysa fi babi taqdimi haqqil abdi ala haqqil lahi ta'ala wanga abinda manzon Allah ya fadin ga duka baki daya idan yunwa na jin mutum idan boli na jin mutum idan mutum na bukatan ya kewaya ya fara sa'an yayi sallan nan wannan ba shi nan cikin a ce mutum ya gabatar da haƙƙin kanshi akan haƙƙin Allah bal huwa siyanatul li haqqil bari yin haka shine kiyaye haƙƙin Allah me yasa li alla yadkhula fi ibadatihi bi qalbin ghairi muqbilin ala munajati saboda kada mutum yazo ya shiga cikin bautan Allah da zuciyan da yake bai huskanta a wurin ganawa da ubangijin shi saboda idan boli na jinka ya mase ka idan kana ganawa da Allah akai da kana Allah Allah ka kare sallan ne to ba a son kana Allah Allah ka kare sallah sallah ya lokacin shi ya kanye zaka yi me zaka kare shi amma ba ana son kai gaggawan kare sallah bane shi dai cikin wa'ansu halayya daban shine halin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn bayani manzo Allah yace yana iya dogon sura yana son ya karanta dogon sura sai ya ji kukan yaro baya to in ya ji kukan yaro baya sai ya gaggauta yin sallah saboda umman yaron ta samu kanta jama'a anna ya wanga bil mu'minina raufur rahim manzo Allah mai tausayi ne mai jin kai ne game da mu'minai duk abin da zai zama da damuwa manzo Allah bai son ya gane Allah ka sa mu dace sannan na shida mala yace fassara badum al khushu wa in su malama sun fassara khushu shine kankantar da kai a cikin sallah bi annahu majmu'un min al khawf shine wasu ababa ne na tsoro shine tsoro kenan wasukun sa'annan kuma da samun nasuwa fa huwa ma'ana yakumu fit nafs shi tsoron Allah ko kankantar da kai wani ma'ana ne da yake kasancewa a cikin ran mutum yadhharu minhu sukun fil ada amma ba a ganewa da me ake ganewa as-sukun fil ada shine yin shurun kamewa da gabobi zai yi shi za gane wani mai tsoron Allah ne so shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani na sallah shi na wasa da gemun shi shi manzo Allah ya ce law khasha qalbu hadha ma la'iba bi lihiyati inda zuciyan wani na tsoron Allah da bai wasa da me da gemun shi kai kuma wataƙila kana ganin wani gwaninta ne maliki yawmiddin kana yi gyaran gemu
to wanga duka babu soron Allah inji mai gidana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana son ka samu nasuwa da soron Allah a cikin sallanka. Malam yace yula'imu maqsudal ibada, nasuwa da kawaici da gabobinka zai yi wanda yake zai dace da abin da ake nufi a cikin bautan Allah. Ba wai kai shirin ne da wani ba, inma kai shirin ne ka samu nasuwa ne saboda kana gaban Ubangijin da yake ya halice ka. Fa'ida ga wani amfani kuma mallan zai ba mu. Qala al ulama, malumma sun ce as-salat munajatun lillahi ta'ala, sallah shine ganawa da Allah madaukin sarki. Idan za ka yi fira da Allah, in ka shiga sallah ka fara fira da Allah kenan. Ya ishe ka suratul Fatiha, kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah na cewa hamidani rabb abdi, bawana ya yabe ni, kana ce alhamdulillahi rabbil alamin, shi Allah ya ce hamidani abdi, bawana ya yabe ni, in ka ce arrahmanir rahim, shi Allah ya ce asna alayya abdi, bawana yayi min kilari, in ka ce maliki yawmiddin, shi Allah ya ce majjadani abdi, bawana ya girmama ni, in ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi Allah ya ce hadha wa'dun bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sala, wanga babban alkawali kenan tsakanina da tsakanin bawana, don ya ce bai bautan kowa shi me shi dai ni. So shi daga yanzu duk abin da zaka roki Allah zai baka. Shi kace ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, da ka ce waladdallin shi Allah ya ce hadha li abdi wa li abdi ma sa'ala, duk abin da bawana ya rokan ga na bashi. Ashe sallah me kenan? Ganawa ne da wa da Ubangiji. So shi idan zaka yi sallah ka san kaman zaka gana da Ubangiji. In ba ma sallah zaka yi ba, in Qur'ani ka doki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba an yukhatiba ar-rahman falyakra al-Qur'an, duk wanda ke son yayi fira da Allah to ya karanta al-Qur'ani. In kana son kai fira kai da Allah na fira, to ka doki al-Qur'ani kana karanta, to kai da Allah na fira kenan. Ka san gwamnati kuma in ka samu kai da shi kuna fira, in ka doki aburin shi kar kai sona aburin shi ya hana ka shi wanga guntun mun ga in ka samu ka shiga wurin shi bukatan ka ya biya ko bai biya, bukatan ka ya biya har kai da shi na fira. Kuma sannukum bi rabbil alamin, to shi sallah ganawa ne da Allah. Fa kaifa takunu ma al ghafla, mala yace to taka ka sallah za ta kasance tare da rabkana, a ce za ka yi sallah hankalinka ba shi nan tare da kai, ai kai ma baka yi wa kanka adalci ba. Wa kad ajma al ulama, malumma duka sun tattara akan cewa annahu laysa lil abdi illa ma aqila minha, bawa in ya shiga gaba yana sallah bai da komi cikin sallah sai dai abin da yake hankalin shi na tare da shi a cikin sallah. Idan hankalinka na tare da kai cikin sallah, gurgudun yanda hankalinka ke cikin sallah gurgudun ladan da zaka samu. Amma yanzu liman ya bada sallah bayan ya kare a tambaye ka wani raka'an farko wani sura ma liman ya kaman izaja ne wo kaman alamtar kaifa ne wo, kaga ana sallah kana tare da mutane ne amma hankalinka na me yana wani wuri, ba a son haka nan. Sai dai Allahumma in ya doko wani sura da yake kai ma irina ne ba kai ba, da wannan shi kace wallahi a karanta wani sura ne, ni gaskiya ban hada ci wannan sura ba, amma san ma cikin wani sura ba ya karanta ba, amma sura Fatima inna ta'inaka dai so izaja ya kamata. Kuna fahimta ko? Akwai surorin da ake sallah da su, wannan su wannan common ne, daga suratul a'la zuwa suratul nas, sabbi zuwa suratul nas dai kunya kake kai musulmi dai ya kamata wanga dai ka san shi, komin lalacin ka dai wanga dai ya kamata ka san su ka iya sallah da su. Amma kullun tabati yada kai ka iya. Allah rufa mu asiri. To shi malumma duka sun dace cewa mutum bai da komai bai da sakamako cikin sallar shi,
shede abinda yake ya ankalta a cikin sallah abinda hankalinka kenan tare da kai a cikin sallah to ladan da zaka samu kenan me yasa li kaulihi ta'ala wa aqimis salata li zikri Allah ya ce wa annabi Musa innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni shece me wa aqimis salata li zikri da Allah zai gana da annabi Musa ko annabi Musa zai gana da Allah Allah ya ce mai innani ana Allah nini Allah fa la ilaha illa ana babu kowa sai dai ni fa'budni ka kadaita ni da bauta wa aqimis salata sa'annan ka sayar da sallah li zikri saboda ambatona wa aqimis salata li zikri ka sayar da sallah saboda tunawa da ni wa aqimis salata li zikri ka sayar da sallah lokacin da ka tuna da ni kuna fahimta ko ya kamata hankalinka na tare da kai kenan ko wa qawluhu wala takum min al-ghafilin kada ka kasance tare da rabkadannu walima rawahu abu daud akwai hadithin da imam abu daud ya rawaito wan nasa'i da imam an-nasa'i wa ibn hibban da ibn hibban marfu'an sun karbo shi daga annabi mu annabi muhammad mana hadithin silsilan shi ya kai zuwa ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma udifa lin nabiyyi al marfu idan anka ce qala rasulullah ana ce me marfu amma idan aka ce qala ali ibn abi talib fa huwa mawquf to shin aka ce manzon Allah ya ce marfu an dauka ka maganan har ya kai zuwa ga gindin bango kenan annabi mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam to hadisi me yace innal abda lalle bawa la yusalli salata yana iya yi sallah la yuktabu lahu ushruha wala sudusuha yana iya yi sallah amma ba bashi ladan daya bisa goma ba mana da ce za raba sallan goma bai samu lada daya ba ma shine ushri mutum na iya yi sallah haka ya faru wala sudusuha yana iya yayi sallah bai samu daya bisa shida ba da ce za a raba sallan ma guda shida bai samu daya ba aikin banza kenan kai ai saboda shi ku duba saboda amana wurin ga kawai ku koma kasan nan mu duba ku duba duwa hadisin nan akhrajahu abu daud fi salat kun gani ko a duba wurin nan kawai fawo babu ma jaa fi nuksanis salat kaga abu daud ya fito da wannan hadisi ya mai babi yace babi ke ga abin da ya zo cikin tawayan sallah ashe kowa ya yi sallah amma ba ladan mu da ya ba sa'annan wan nasa'i imamu nasa'i shi ma ya rawato hadisin nan fi salat a cikin babin sallah ya kuma kawo shi babu fi nuksanis salat jama'a an fahimce ni ko sa'annan ibn hibban fi sahihihi shi ma ya rawato cikin sahih amma babul ihsan babi ke ga na kyautata sallah bai kamata ce ladan sallah kai me kenan ba ya rage kuna gane wa jama'a mana yace salasatuhum su uku ga duka baki daya da imam abu dauda da imam an-nasa'i da imam ibn hibban sun rawaito hadith nan ne daga ammar bin yasir daga ammar bin yasir marfu'an shi ma ya karbo daga wa mai gidan mu annab muhammad amma lafazin me yace innar rajula namiji abinda ake nufi mutum namiji ko na mace amma min babu taglibir rijali ala nisa ana rinjayar da maza akan mata saboda mafi yawanci mazo Allah na magana da wane ne yana magana da maza ne shi manzo Allah ya ce innar rajula mutum la yusalli salata yana iya yazo ya yi sallah wala allahu yakayyu sallan da yin nan la yakunu lahu minha illa ushruha
bai da komi cikin ladan sallah shi araba ladan tara shi kai ka samu daya au subuha ko ko ka samu daya bisa bakwai au sudusuha ko ko mutun ya samu daya bisa shida hatta ala al-adad har yazo zuwa ga adadin bi mana mazo Allah yace khumsuha wani ya samu daya bisa biyar wani rubuha daya bisa fudu sulusuha wani ya samu daya bisa uku sulusani minha wani ya samu biyu bisa uku wani yakari ya samu nisfuha idan an kar raba sallan guda biyu yayi me ya samu rabi ai ya fika ko wani kuma kamiluha wani ya samu ladan duka baki daya kaga liman da ke ba mu sallan nan yakan yi ya dai ba mu sallah ne amma mu da ke bin sallah mun samu lada ya cika shi bai me ba kuna fahimta na ko ne to shi bayan Allah shi mu sa hankali to mu koma bisa mala yace fasalat kaga sallah innama furijat li iqamati zikrullah an wajabta muna yin sallah ne saboda tabbatar da ambaton Allah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar aha wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un lalle sallah tana hana mutun gabarin al fahsha duk wani mummunan aikin da kake yi wallahi tallahi sallah shi ya hana ka Abdullah ibn Mas'ud na cewa man lam tan'ahu salatuhu anil fahsha'i wal munkar lam yazdad min Allah illa buda duk wanda sallan shi bata hana shi mugun aiki ba to bai samu komai wurin Allah shi dai ni ta gabar rahman Allah kuna fahimta ko amma in hankalinka na tare da kai cikin sallah shi ka samu ayan ga da ke cikin suratul bakara fazkuruni azkurukum ku tuna da ni na tuna da ku ku san girma na cikin sallah ni ma na san girman ku washkuruli wala takfurun ku ringa gode min kuma so shi bayin Allah sallah an wajabta ne saboda mu tabbatar da ambaton Allah fa in lam yakun fi qalbil musalli ta'zimun wa haibatullah naqasat qimatu salat malin yace idan zuciyar mai sallah ba girmama sallah ko ba girmama Allah a cikin zuciyar mai sallah wa haibatullah ba kuma kurjini na sallah tare da shi ko ba kurjini na Allah tare da shi in aka ce kurjini shine kana tsoron mutum kuma kana girma shi ba ka iya ka duba shi sau biyu kuna fahimta ko wanga shine kullum muna bada labarin na cewa wanga shine marba tsakanin kyan annabi Muhammad da kyan annabi Yusuf annabi Yusuf Allah ya bashi kyau amma ba kurjini ciki so shi mace ta iya ta duba shi sau biyu sau uku har ta san kamar wani kyakkyawa ne amma annabi Muhammadu idan mace ta duba shi sau daya ba ta iya kuma ta sake duban shi kuma saboda girman mai gida na annabi Muhammad kai Allah kai ai kyan manzo Allah ba irin na annabi Yusuf bane yafi manzo yafi annabi Yusuf kyau sam Allah ka samu dace so shi idan ba girman sallah cikin zuciyanka ko ba girman Allah cikin zuciyanka ko kuwa ba kurjinin Allah ko kurjinin sallah cikin zuciyanka mala yace naqasat qimatu salat masayin sallah shi rage mana wa hudurul qalb abinda ake cewa zuciyar mutun na tare da shi ka hadarato da zuciyanka shine zuciyanka na tare da kai huwa tafriguhu min kulli ma huwa mulabisillah shine mutun ya kakkabe zuciyar shi ga dukkan abinda zai rataye da zuciya to shi mai adari na cewa idza ataita ila salat ففرق قلبك من الدنيا وما فيها idan ka zo gaban Allah za ka yi sallah ka kakkabe zuciyanka gabarin duniya dukkan abin da ke cikin duniya
to da yake shaitan shi ma yana dakonka an kazo bayan kai alwala kazo kai fara sallah ka fara alhamdulillahi rabbil alamin shi zo shi ce wani ka san akwai bashin ka wurin wani ka tuna da shi kuwa wallahi kana kare sallan gona bi shi kaga ya fara baka tunani kenan yanzu kai yanzu watan sallah ke yi ba ya zaka ya kare sallan ka je kai ka bi bashin shaitan kenan bai barin mu har abada al-khannas idan kafar sunan Allah shey boye in ka kare kuma shey komo yana tare da kai yana tare da ni yana tare da kai saboda shi shey in ka yaki zuciyan kafa shey in ka yaki shaitanin ka mala yace fayaqtarinu izalik al-ilm wal-amal idan mutun ya iya kakkabe zuciyan shi gabarin dukkan abin da ke rate da zuciya lokacin nan she ilmi da aiki she ga sun gamo lokacin da yake yana sallah da ilmi yana kuma aiki kuma da abin da yake ya koyo kiman nan yana fahimta ko wala yujwi al-fikra fi ghairihima be gudanar da tunanin shi a cikin wannan su daban she dai cikin sallah sa'annan da ganin girman Allah wa ghaflatu al-qalbi fi salat an al-munajat ma laha sababun malan yace waye rabkanan zuciya kuma a cikin sallah sa'annan kuma rabkanan zuciya gabarin ganawa da ubangiji ma laha sabab be da wani sababi ba wani dalili malam bai da wani dalili yace eh amma ga dalilin shi yace illa al khawatir shi ne tunanin banza annashi'atu min an hubbi dunya wanda ke zuwa maka saboda son duniya inde zaka ringa tunani cikin sallah to ka tabbata ba tunanin lahira bane shi ga mutum na tunanin wani duniya shi ne amma idan mutum zai ringa tunanin lahira a cikin sallah dama wafaka shannu tabaka maraba ya gamu da me kenan ngwayya dama ai kana sallan ne saboda gidan lafira kuna fahimta na ko to shi alumma manzo Allah na cewa alja'i yashba idan mutun na jin yunwa in ya samu abinci ya ci ya koshi to bukatar shi me ya biya shi manzo Allah ce wazma'anu yarwi wanda ke jin kishin ruwa kuma idan ya samu ruwa shi ma ya koshi wa ana la ashba min hubbi salat amma ni annabi Muhammad ban taba koshi daga son sallah ba ina son sallah saboda shi in manzon Allah in ya dangaji shi yake ma Bilal lokacin sallah bai kai bane arihna biha ya Bilal kai kiran sallah kai mu samu mu yi sallah saboda mu samu kwanciyar hankali ni kwanciyar hankali yana cikin sallah ne waju'ilat qurratu aini fi salat hubbiba ilayya fi dunyakum atib wan niqa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duniyan gare Allah ya bani son abu biyu ina son tulare kuma na yi aure inji annabi Muhammad inde duniya ne to ina son tulare kuma ina son yin aure amma waju'ilat qurratu aini fi salat amma kwanciyar hankali yana cikin sallah ne kai ma yi kokari ka zamo irin haka tunanin ka ya zamo shine sallah to shi bayan Allah wanga shine hadisin da yake yana muna bayani dangane ga lokuta ko kuwa ababen da yake anki a cikin me a cikin sallah Allah ya sa mu dace babu awqatin nahi malai yace babi ke ga da zai muna bayanin lokutan da an ka hana yin sallah muka yi karatu inda mun ka tsaya shi musaya lokutan da yake haramu ne ko kuwa makruhi ne an ki mutum ya yi sallah malai yace huziratu salat fi awqatin muayyana an hana yin sallah a cikin waɗansu lokuta sanannu lihikamin
ya'lamuha shari, saboda wa'ansu hikma wanda yake Allah shi ya sani. Amma hikman da ke cikin kal ibtiad am mushabahatil kuffar fi waqti ibadatihim, malin yace kaman ni fata gabarin kamanta kai da kafirai a cikin lokutan bautan Allah su. Lokacin da anka ce kamai sallan nan, za ka ga kaman lokacin ne da yake arna suna me suna bautan su, shi aka ce mu kamai sallah wannan lokaci, ka gane su duka. Wa awqatun nahi salasa, lokutan da anka hana mu yin sallah ko ko makruhi ne ai sallah, lokuta ne guda uku. Al awwal, na farko, min salatil fajr, bayan sallan asuba, hatta tartafi ash-shams, har lokacin da rana za ta daukaka, anil ardi, gabarin kasa, kaidu rumhin, gwargwadon mashin. Bi ma'ana yanzu hakan ga muka ce karfe 6 da minti 8 mun samu shuruk, shi ka bari kaman karfe 7 kaya kai me, kaya kai sallan walha, na fahimta ko? Amma karfe 6 da minti 7, karfe 6 da minti 5 tun daga bayan sallan asuba, babu daman da zaka yi wani me, zaka yi wani nafila kuma. Jama'an nan yana fahimta ko? Amma kafin mu je gaba, saboda amanan karatun, sai dai Allahumma, sai dai rak'atayn al-fajr, wanda yake baka samu kaye ba. Ana fahimta ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin koda da'ifi ne, malumman na kafa dalili da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya kare sallan asuba, sai ya ga wani bawan Allah ya tashi yana kuma sallah, shi manzon Allah ya ce atu'idu salat, kana saki sallah ne? Ashe liman na da dama idan ya ga ya ba da sallah ya kare, ka tashi zaka saki sallah, ya ce ya wani, saboda ya gane wata kida baka yi da kida shi bane muna. Kuna faida ko? Shi manzon Allah ya ce mai zaka saki sallah ne, shi ya ce a rak'atayn al-fajr ne ban samu nayi ba, shine yanzu zan yi. Fa saqata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah yi me, shi yayi shirun. War rasulu la yaskutu an batil, manzo Allah kuma bai yin shirun kan kuskure. Kuna fahimta ko? In dai wannan sallah ne, to wannan akwai sabani tsakanin malumma, in ba haka nan ba, bayan sallan asuba ba wani nafila har abada a wurin jumhurin malumma, kamar yadda yake za mu gani. Sa'annan asani na biyu, hatta tabluga shamsu nihayatiha fil irtifa, sai in rana ta kai matuka a wurin daukaka, ma'ana shi an samu zawali kenan, ma'ana bayan shi idan an ka samu daga karfe 6 da rabi ko karfe 7 ana iya a yi sallawo, akwai lokacin da mutum za ka yi sallan duwa har karfe 10, amma bayan karfe 10 rana kuma ya fara yin zafi, wannan baka kuma me, baka kuma yin sallah kuma. Hatta tabda fi zawali, shi in rana kuma ya fara karkata, ma'ana shi an buga 12 kuma kenan, so shi 11:30 ba nafila har zuwa 12. Kuna fahimta ko? Yanzu sallan azhar yana shiga kaman 5:55 ko 12 ne ko? Aiwa, to so shi 11:30 duka ba me, ba nafila. So shi sallan duha, sallan walha da ake yi da karfe 6 da rabi ko karfe 7, karfe 8, karfe 9 har zuwa karfe 10 ko 10 da rabi, duka ana yi me, ayi sallan walha. Aqalluha rak'atan, mafi karancin ki shine rak'a guda 2, kuma kana iya kai dewa har ya kai raka'a 12, amma mafi yawa sun fi yin raka'a guda 2, kuma raka'a guda 2 ma malumma sun ce an so ka karanta ayoyin da ke batun safiya, raka'an farko wa shamsi wa duhaha wal kamari
raka na biyu wa duha wa laili e iza saja ko kuwa ka karanta su wanda yake manzo Allah yafi yawan karantawa cikin nafila shine raka farko suwatul kafirun raka na biyu suwatul ikhlas suwatul kafirun idan an karba qur'ani fudu ina dokan guda suwatul ikhlas akraba qur'ani uku ina dokan guda suwatul kafirun yana nuna cewa kai ba kafiri bane suwatul ikhlas yana nuna cewa baka san kowa ba shi Allah dukkan nan na girman wane ne ina gino amma kaga kaman kuliya yanzu ka kare ko suna da girma a cikin addini sa'annan na uku min salatul asr ila al-ghurub ibada salatul asr ila al-ghurub bayan sallar al-asr ba nafila kuma har zuwa ga lokacin da rana zai me zai faji wanga shine abinda malan zai faje muna akwai mangano daiwa ciki in bakon gaba mu kare ba samu bakwai mai me mun kare shi mun yi bayanin duka baki da duk wanga babu muhimmi jidda al-hadisi sani wal 50 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال شهد عندي رجال مرديون وأرداهم عندي عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الصلاة بعد الصبح حتى تطلع الشمس وبعد العصر حتى تغرب وما في معناه من الحديث an karbo daga Abdullahi ibn Abbas Allah ya kara musu yadda da shi da baban shi shine Abbas ibn Abdul Muttalib shi sunan shi Abdullahi sunan baban kuma Abbas yana ce mai ibnu Abbas ya ce shaida indi rijalun mardiyun wa in su mazaje yaddaddu wanda Allah ya darasu shahida indi sun tabbatar a wurina gabana wa ardahum indi umar a cikin yaddaddun ma wanda nafi yadda da su shine wa shine sayyidina umar me sun ka tabbatar da shi gabana sun tabbatar da anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naha ani salat ba'da subh ya hana yin salla bayan sallan asuba hatta tatlu ash-shams sai arana tahudo wa ba'da al-asr kuma ya hana yin sallan nafila bayan sallan al-asr hatta tagruba har sai rana yayi me ya fadi kaga mun samu guda biyu kenan ko lokacin sallan asuba bayan sallar asuba ba nafila bayan sallar al'asr kuma ba me ba nafila hadisi na farko kenan hadisi na biyu shine hadisi as-salis wal 50 na 53 an abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu ar-rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala لا صلاة بعد الصبح حتى ترتفع الشمس ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس حديث أبي سعيد الخدري الله كرم يدا من زو الله صلى الله عليه وسلم ياتي زي كرف فهمنا حديث فرق نني من زو الله ياتي لا صلاة بعد الصبح باب صلاة النافلة بعد صلاة الصبح حتى ترتفع الشمس سي الرانا تاد وكاكا شي الرانا إن يفتو هر يفرز واسما رانا كما نفتو وينزو كرفي شدة دمينتي تقوس سو شي كرفي شدة دمينتي تقوس نان شي كبر كمان كرفي شدة دربي كو كرفي بقوي سانا كيمي sa'annan kai nafila in za ka yi walha kenan sa'annan wala salata ba'da al-asr babu sallah kuma bayan sallar al-asr hatta taghiba ash-shams sai an rana kuma ta faji kaga lokaci guda biyu kenan ko hawa yau to
to kuji abinda musannaf ya fadi shine Abdul Ghani Al-Maqdisi wanda yaza litafi yace wai wanga hadisin da muka karanta cewa babu sallah bayan sallan asuba sannan babu sallah bayan sallan la'asar nan yace wa fil bab a cikin wanga kofa na hadisan ga an Ali ibn Abi Talib an karwo hadisi ma daga sayyidina Ali ibn Abi Talib shi ma yace manzo Allah yace me ba a yin sallah bayan sallan asuba da kuma bayan me sallan la'asar kun fahince ni sa'annan kuma wa Abdullah ibn Amr ibn As sa'annan da Abdullah ibn Amr ibn As shi ma nabiyun ga shi ma sahabi ne annabi Muhammad wa Abi Huraira sa'annan da Abi Huraira shine shugaban malumin hadisi ma cikin sahabbai sa'annan wa Samurat ibn Jundub shi ma sahabi ne sa'annan wa Salmat ibn Aqwa sa'annan da Salmat ibn Aqwa shi ma sahabi ne sa'annan da Zaid ibn Sabit da Zaid ibn Sabit shi zana ma al-Qur'an da muke karantawa nga lokacin sayyidina Usman shi zana mana wanga al-Qur'an da muke karantawa nga sa'annan da Mu'az ibn Jabal shi babban sahabi ne wanda wazo Allah ya ce a'lamukum bil halal wal haram Mu'az ibn Jabal duk wani sahabi wanda ya fi sanin halali da haramu shine Mu'az ibn Jabal sa'annan Waqab ibn Murra ko da Waqab ibn Murra shi ma sahabi ne wa Abu Umamah al-Bahili da Abi Umamah al-Bahili shi ma sahabi ne wa Amr ibn Abasa As-Sulami da Amr ibn Abasa As-Sulami shi ma sahabi ne sa'annan karshe shi an ka kawo wanda baka kai gaddama ma wa Aisha radiyallahu anhum da Aisha masoyiyan Annabi Muhammad wa'anga duka baki da su me sahabai ne su duka sun kawo mana hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba me ba a sallah bayan sallar asuba haka kuma ba a nafila bayan me bayan sallar la'asar malam shi ce wasunabihi da sunabihi shi imamu sunabihi malam da kanshi ce walam yasma min annabi sallallahu alaihi wasallam fadisu mursal yace shi ga kawai ga shi kawai ne bai ji magana bakin Annabi Muhammad ba shi sunabihi sunan shi Abdurrahman ibn Usaila sunan shi kenan shi ba sahabi bane tabi'i ne amma ya rayu lokacin Annabi Muhammad yana kasan Yaman ne she musulunci ya zo da ya ji labarin manzon Allah she ya musulunta lokacin da ya musulunta sai ya ce ai ni da zama ya kare me kamata yi ya kamata in zo Madina ni da manzon Allah mu yi ido da ido yana musulunta yana kwashe kayan shi kawai za shi gidan za shi garin Annabi Muhammad so shi ya bar kasan Yaman ya kai Jufa kan hanya yaya da zango wurin yake jin labarin Annabi Muhammad ya rasu so shi na kan hanya an ka bashi labarin mutuwa Annabi Muhammad ya ga manzon Allah ya ga manzon Allah sunan shi me tabi'i hadisan shi ana ce me hadisin tabi'i saboda in yace manzon Allah ya ce sai mu ce a akwai gyara saboda ai baka ga manzon Allah ba baka zauna da manzon Allah ba balle ka ce kana zaune manzon Allah ya me ya fadi amma sahabai su in suka ce manzon Allah ya ce sam'an wa ta'a kai sahabi in ba shi nan in dan uwan shi sahabi na nan in ya ba shi labari kamar shi ma yana nan ne saboda sahabai duka adalai ne wurin maganan annabin mu Annabi Muhammad amma tabi'ai karar saboda sauran kar a samu me kuskure so shi duk maganan tabi'i ana ce mai mursalin wa mursalin minhu sahabiyyu saqat wurin malumman ilmin hadisi kuma idan aka ce hadisin mursal an saki hadisin ma'ana an fidda sahabi guda ciki ana fahimta ko to so shi wanga sunabihi bai ga mai gidan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba to shi tabi'i ne amma ya taso ya ga manzon Allah sa'annan a cikin bayin Allah da sun ka wuce
akwai wanda yake yayi imani da manzon Allah bai ga manzon Allah ba yana bukatan yazo ya ga manzon Allah amma saboda yi wa uwan shi biyayya ya sa bai ga manzon Allah ba shi kuma masayin shi daban ne shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye sahaban shi yace akwai wani bawan Allah da kasan Yaman yana kokarin yazo ya gane ni amma ya bar uwan shi uwan shi sohuwa ne in ya bar ta ta walakantu saboda ita ba zai iya ya gane ni ba wa ya san suna sahabi na uwaisul karani kenan uwaisul karani kenan manzon Allah yace wa sahabai yace sayyidina Umar yace wanga bai gane ni ba amma in kuwa gane shi ku bar ya mu kuma addu'a Allah na karban addu'an shi shi ba sahabi ba tabi'i ne amma domin sayin da Allah ya bashi domin sayin da mai gidan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bashi to shi wannan sa wanga tabi'in bai bayyana ba shi lokacin me lokacin sayyidina Umar ya an kai masa sayyidina Umar ya san ya bayyana kasan Yaman gano yake Yaman kuma da Saudiya suna da me akwai boda so shi wufud jama'a da ke zuwa baki da ke zuwa su yi aikin haji mun fito gari kaza ne mun fito gari kaza ne shi wa'ansu sun ka zo shi sayyidina Umar ya ce ko mutane ina ne shi suka ce su mutane Yaman ne shi ya ce Yaman daga ina shi suka ce da kauyen da ake ce mai karan karan yana jin karan no shi ya ce a kun san uwaisul karani kuwa shi dai ya ce eh mun san shi yana nan yana nan yana kiwon raguna wani talaka ne hakan ga ina nan ina fama me yasa bai zo yayi aikin haji tare da kowa suka fashe dariya ya zai aikin haji me yake da shi bai da komi bai da komi ai shi da Umar ya ce musu in mun shi sohuwa na ya jima yana famar ya ta amma yanzu ta mutu sai suka ce eh gaskiya ne yanzu ya ta mutu to ai da ya kamata ya zo yayi haji tare da ku suka ce shugaban muka ce muka talaka ne bai da komai ya kana tabbatun shi akan ga sheke ah ya taba yin ciwon mele irin ciwon da ke kama jikin mutum yani kamar dai wuta ya kone jikin mutum shi ga wani ruya yayi dan wani dabar dabar akan ga ya taba kama shi ya samu lafiya sai dai don wuri kankani hakan ga ya saura lalle kuma ka san shi fa ya dai tambayin mutum shi idan Allah an kun je ku ce ina gaida shi kwarai sannan kuma ku bar ya muku addu'a ku je bar in kun je ku gane shi ku bar ya muku addu'a wani ya duba don an juya kai sai na Umar mu bar ya muna addu'a ina da addu'a ne bai da wani zai ci abinci a kasa wani ya kai ke tunani ko in kana da addu'a ne ya kamata kai wani zaka ci abinci da shi to wanga bai da komai shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ba mu labarin shi ya ce bawan Allah ne ya rayu ya musulunta ya jima yana son ya ga Annabi Muhammad amma saboda uwan shi ya sa bai zo ya ga Annabi Muhammad ba manzo Allah ya ce min ni Umar in na gane shi in bar ya yi min addu'a suna mamaki waisul karani an ce wai da sun ka je no shi kuma da zai nuna irin nashi karama shi sun ka ce mun zo ne kai wani addu'a shi kamar ba da wasa suke yi ba muku addu'a ku da kuka fito umra kuka fito haji da za ku muna addu'a ku ce muku addu'a ku ne addu'an ku abin karba ai ku yi addu'a Allah ya biya bukatun fita cikin talaucin kamana a mu addu'an ka muke son kafara mura sannan mu wani addu'a mu ma mu yi maka shi shi ma ya tambaye su Allah kun ga Umar ne kuna fahimta ko wani abu ne kawai Allah ke dai shiryawa eh kun ga Umar ne ce eh suka koro mai kisan duka baki daya to ala kulli halin da yake su waliyantakan su ba suna duka suna cin abinci da shi bane yayi addu'a ya kare ya ce da ya fita shi ce Allah na roke ka tunda an gane ni Allah kaga bar a gane ni kuma shikenan har yanzu ba sai inda yake ba kuma
wanga bayan Allah kenan Allah ya samu gani Allah ya samu wadace na'am so shi jama'a karatun nan ga idan Allah ya kai mu sabon sati shi mu brush kan karatun saboda wannan karatu yayi muhimmanci sosai saboda lokutan da musulunci ya hana mu yi sallah sannan mu ga sabanin da malumma sun kai a cikin wanga kadiya Allah sa mu dace Allah kuma ya rufa mu asiri wannan da wannan tambaya cikin karatu ta ya iya ya tambaya eh hatta tabluga eh nihayatiha fil irtifa eh hatta tabluga ash-shamsu fi nihayatiha fil irtifa wanganga mubalaga ne har sai an rana ya kai ya tashi ya kai sama har ya kai zawal kenan lokacin dan ne abinda ake nufi kenan mubalaga ne hatta har kamar da yake hatta matla'il fajr har sai in al-fajr ya hudo na'am jama muna kara farkar da yan waye mu dangane ga sharin sallah muna kara farkar da yan waye mu sallah azfar sallar al-asr sallar maghriba raka na karshe da sallar lisha raka bin karshe ana karanta shi asirce ne amma ba ana tunani bane kuna fahimta ko karantawa ake yi kana Allahu akbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sabai sun ce kana yusmi'una aya wal lokaci mai yana bar mu ji wani aya to saboda shi in kai Allahu akbar in ka kama bakinka haka ba ka tuka ke yi ba ya kamata kana motsa bakinka alhamdulillah rabbil alamin kana jin abin da ke faruwa amma dai in kai shirin to tunani kake yi saboda abin da ke yin nan da tunani babu bambanci ana fahimta ko mai muraja'an qur'ani ne yana yana kallo yana raja'awa cikin hankalin shi amma kai za ka yi sallah karantawa za ka yi na na an ce sun samu wani ruwaya an ce sun samu sun ga juna hasidna umar yace mai addu'a insha Allah ruwayat ne suka zo da yawa in kana karanta tarihin waisar karni kaga mamaki da yawa a ciki amma da yake hadisi guda ya inganta cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi addu'a wurin shi shi bar duka ruwayat suna samun gindi suna me suna zama amma bai doki wilayan shi ya nemi abinci ko da ni ne yanzu ai kana zan bai kudi kenan shi ta ce wa wali na'am amma yanda sabai suka ce sometimes annan sallallahu alaihi wasallam ta ce da suwar da cikin da eh sallallahu alaihi kaman eh an ka mazhabin malikiyya in ka mance ka bayyana aya biyu uku duka babu komai amma an ka fara tun da farkon sallar har karshe to wannan ka rayi wani abu cikin sallar don ba haka ake sallah ba kana fahimta na ko eh aiwa abinda suke nufi kenan so shi wanda suke tare da manzon Allah bayan shi wanda ke saurin ji yana iya ji manzon Allah ya yi me yayi karatu haka suke nufi Allah ya sa mu gane rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar adkhilna aljannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin